maka akwai wata ƙasa kwaya ɗaya da addu'a ta canza ta. Tunda ake in fact in ma baka sani baka sani. Addu'a ba ta aiki. Da addu'a tana aiki da ta ƙari. Da addu'a tana aiki da bamu samu ba. Da addu'a tana aiki da bamu samu ba. Da addu'a tana aiki da bamu samu addu'a tana aiki da yanzu kai kuɗi. So nawa kake addu'a Allah ya baka kuɗi, ina kuɗin? Amma waɗanda ba sa ma addu'an suna aiki suna samu, ko tashi tsaye ku yi aiki. Kullum sai dai a bar ku da Allah ya canza mana. Allah ba zai canza ba, ni na faɗa. Allah ba zai taɓa canja wannan bala'i. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Addu'a ba ta aiki, da tana aiki da tuni matsalolin Najeriya sun yayi. Da kai da kake saurare na kai kuɗi, kamar yadda wannan bawan Allah da na kafe yake faɗa. Dalili ɗaya ne yasa na fito zan yi bidiyo akan wannan mas'alar. Ba dalilin kadai in wa wannan mutumin raddi, a'a. Mas'alar nan mas'ala ce da take taba kowa. Mutane suna cikin kunci da damuwa. Da haka suna buƙatar wani bayani da za ka yi musu wanda zai warware mas'alar nan cikin ilimi da dalilai na hankali. In ba haka ba su yarda da maganar wannan mutumin. Kuma malamai ya kamata su fito su yi wannan. Da yawa wasu malaman ba su yi magana akan wannan mas'alar ba, waɗanda suka fito suka yi magana ustazai da sunan malinta, sai zamto sun ƙara tabbatar da abin da wannan bawan Allah yake faɗa ne. Me yasa na faɗa haka? Duk mutumin da ya magana baka kawo abin da ya warware maganarsa a ilmance, a hankalce ba, to mutane za su yarda da shi ne. Sai ustazai suka dinga kafe sunansa a hotonsa, kawai a ce wannan fasikin fajiri bai zai Allah zai da addu'a ku, dama irin ku ƴan kwangilan Yahudawa, yayi ridda ya fita daga musulunci. To ai baka ba mutane amsa su ba. Shi kansa la Allah in ya samu amsa ta ilimi da hankali inda shari'a, Allah zai iya shirye da shi. In kuma Allah bai kaddara ya shirye da shi ba, mutanen da ya sa wa shakku da shubuha su za su shirya. Da haka wannan shine ustazai mu kiyaye wajen fadakarwa, mu san irin lafazin da zamu yi amfani da shi mu warware mas'ala, ba ta hanyar zagi. Ka fito kai zagi ai baka bada amsa ba. Mutum zai ga yayi addu'a bai yi kudin ba, yana cikin kunci yayi addu'a kuma ba a yayi masa ba. Yayi addu'a Najeriya ta gyaru kuma kullum matsalolin karuwa suke. Da haka mutane suna buƙatar wani bayani. A gurguje kafin in shiga gundarin amsar da zan bayar akan wannan mas'ala, ina so in yi bayani guda uku. Bayani na farko shine abin da ya kamata ka ce wa mutane akan wannan mas'alar. Tabbas arewacin Najeriya muna da sakaci wajen kin yin aiki, a wajen yin rijistar zaɓe mu ne a baya, a wajen tashi mu nemi haƙƙinmu mu ne a baya. Matsaloli za su faru, jaridun kudu idan wani abu ya faru za su yi har sai an warware musu wannan matsalar, mu ko za mu shiru. Inda tunan asiri ne ko tsiraicin wani ya fito, to za mu ta magana titirandin. Tabbas muna da buƙatar mu tashi mu aiki, amma aikin shi kadai ba zai tsiratar da mu wallahi, sai da taimakon Allah, sai da addu'a. Abu guda biyu ne dole sai ka hada su. In kai addu'a to sai ka tashi kai aiki, kai riko da sababi. Ma'ana waja'alna min kulli shay'in sababa, haka Allah ya faɗa. Wannan ayar Qur'ani ce. Mun sanya wa komai akwai sababin samun sa. Sai Allah ya ce da manzon Allah fa'atba sababa, abu sababi, wato abu sababi. In kai addu'a sai kai al-akhdhu bil asbab. Ba zai yi kana jin yunwa ka ce Allah ka sa na koshi ba, dole sai ka ci abinci. Amma akwai gurin da addu'a ce kadai za ta yi aiki, aikin ma baya tasiri. Akwai gurare da yawa zan yi magana akai nan gaba insha Allah ta'ala. Akwai kuma abubuwan da dole sai ka hada guda biyu din. So in an kai wannan bayanin za a gamsu ba tare da an karyata Allah ba. Amma idan ka ce addu'a ba ta aiki, to ka karyata Allah ne. Domin Allah cewa ya ud'uni astajib lakum, ku yi roƙe ni zan amsa muku. Misali abu na biyu da zan faɗa akan wannan mas'ala shine Najeriya muna cikin kunci da damuwa, ba wuta, ba ruwa, ba tsaro, ba kaza. Idan ka ce kan mu nemi taimakon Allah, mu watsar da addu'a gefe, wani aiki zamu da zai fitar mu daga cikin wannan yanayi? Ca nake tun lokacin da Buhari ya fara fitowa takara, ga duk wanda yake Najeriya ya san wannan. Shekara nawa Muhammadu Buhari yana fitowa takara, ba aikin da bamu ba arewacin Najeriya. An fito an yi zabe, wasu kwana suke a wurin zabe. Ana kuka, ana addu'a, ana waye, amma Buhari bai ci wannan mulkin ba. Tenuwa uku yana faduwa, yana ci amma ana murdewa, kowa ya san murdewa yake a Najeriya. Ashe aikin mu ba shi zai bamu ba. Sai da aka koma ga Allah aka yi ta addu'a, sai Allah ya kawo sauki. Allah ya dauke mana, amma mu ba mu da wani aiki da zamu yi a lokacin mu tankwara. Idan takamaka mi aiki, me zamu me aikin a ciki? Mu zabo shugabanni nagari, mu tashi mu nemi haƙƙin mu ta ƙarfi. To idan an hana mu, shugabanni sun bi mu ƙarfi, ba mu da jami'an tsaro, ba mu da makamai, ba mu da kaza, ba za mu iya murda zaɓe ba. In zaɓe ne za mu iya fitowa mu zaɓi mutanen kirki a murɗe a hana su. Aikin ya yi tasiri?
za mu tashi mu ce mun je neman haƙƙin mu za a iya harbe mu, aikin yayi tasiri za mu iya fitowa zanga-zanga a harbe mu, an harbe banza ba abin da za a yi. Dole fa sai mun hada da neman taimakon Allah. Idan da aiki shi kadai yana da tasiri a zatin kansa shi kadai ba tare da neman taimakon Allah ba, da yawa mutane sun yi kuɗi, kamar yadda kace da addu'a tana yi da yawa mutane sun kuɗi. To shi ma aikin haka ne. Domin mutane nawa ne mutum zai iya shekara 80 yana neman kuɗi ba kalar sana'ar da bai ba, amma har yin shekara 90 ya mutu bai kuɗin ba. Wani zaka ga yana sana'a 20 ya sai da kayan miya, da daddare ya sai da shayi, ya je a daidaita sau, ya yi shushaina, wani tsaban neman kuɗin sa mai kuɗi ba yake ce mai, amma bai kuɗi ba. Amma yaro ɗan ƙarami zai taso shekara 25 30 zai yi fara sana'a cikin shekara ɗaya Allah ya sa mai nasibi ya yi kuɗin da wancan wanda yake sana'a yana nan yana fama ba kala aikin da ba yi tukuru amma bai yi kuɗin ba. Allah bai da ba. Da haka komai a gurin Allah yake. In ka ce ba za ka yi addu'a ka nuna ba ka bukata komai a gurin Allah. Allah ma cewa me zai yi da mu bayan muna banda addu'an mu ba abin da Allah zai da mu. Kul ma ya aba ubikum rabbi laula du'aukum. Addu'an mu kawai ta sa Allah yake sauraron mu. Da haka dole ne sai an hada guda biyun. Ba za ka ce a rike ɗaya yanzu kai da a ce aiki yana tasiri shi kadai ba addu'a. Shi mai yin wannan maganar ai na bibiyi me yake yi, ni ban san shi sosai ba, na bibiyi me yake yi, ashe mawaki ne. Wallahi ni ban in za ka kashe ni ba san waƙarsa guda ɗaya ba. Amma mawaka nawa ne a arewacin Najeriya za su taso su fara waka lokaci ɗaya za su yi wakan nan ta baza gari gabaki ɗaya, su yi tashe a san su a wannan fannin wanda shi ba a san shi ba. Mutum nawa ne ya riga su sun shiga fannin cikin kankanin lokaci da waka ɗaya sun fi shi ɗaukaka. Dan fim ne, fim nawa yayi, amma yan fim nawa ne suka zo daga bayansa suka fi shi suna a harkar fim ɗin. Wani da fim 1 2 3 sai sunan da shi ba a san shi a ciki. Haka Allah yake lamarinsa. Da haka ba wai aiki kadai a kaikin kanki sa ba, taimakon Allah shi zai sa mutum ya samu abin da yake so ba. Abu na gaba akan wannan matsala shine kamar yadda na gaya mana cewa wato amsa yake bukata na ilimi da kuma warware matsalar a hankalci. Idan kai addu'a tana yawo ne a abu guda uku, kamar yadda na yi bidiyo a baya na taɓa wannan bayanin. Akwai hadisi da Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 710. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ba wani mutum da zai yi addu'a bai yi laifi a cikin wannan addu'a ba, yayi ta daidai, face Allah sai ya bashi ɗayan uku ne a cikin wannan addu'ar. Ko dai a amsa masa a duniya abin da ya roƙa, shi kuma amsawa a duniya za a iya yin jinkiri ba tare da an baka a lokacin da kai kake so ba. Ta iya duk koken da muke yi akan Allah ya gyara Najeriya, Allah ya amsa lokaci ne bai yi ba. To maskalo da masauraranmu barkanmu da kallon shirin namu na yau. Kamar yadda kuka ji yadda wannan malami ya fasa baki akan ainihin abubuwan da Soja Boy ke fitowa shafukan sada zumunta domin bayyana nasa ra'ayin. Kamar yadda kuke ji ya yi bayanai dalla-dalla, kuma na tabbata dukkaninku inda kuka saurari bayanin wannan malamin na tabbata kun fahimci me yake nufi. Haka ake so malamai su dinka fitowa su dinka bayanai na hankali da fahimta da kuma ilimi, ba don kuma domin mutanen da aka sanya a cikin rudani su kuma a warware musu zare da abawa domin su fahimci gaskiyar lamari da kuma inda abin ya dosa. To wannan al'amari ya yi daidai, muna jinjina ga wannan malami da ya ainihin gudanar da wannan ɗan ƙaramin bayani. To masha Allah, alhamdulillah. Da Allah kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Wannan shine zai sa mu ci gaba da zakulo muku abubuwa da suke faruwa kai tsaye daga lunguna da sakuna. Muna kuma kawo muku su ba don komai ba domin ajiye zumunci tsakaninmu. Muna godiya, Allah ya bar zumunci ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Amin summa amin.